马苏卡隆姆加哈尔新疆穆黑民桑萨尼内那啥宁 K 王大波比阿卡萨尔森，扬王沙努达图马 K 达 K 沃阿加哈尔亚扎尔千米连汉森，扬族昂谁嘎卢卡钦格尔宾齐阿伊那齐尔达大波比阿加哈尔，哈康亚萨阿开嘎高塔古达纳尔达阿尤康格尔比达阿达那齐阿伊阿萨桑加哈尔，多明塔巴塔尔达萨马尔达伊萨孙阿宾齐嘎大波比阿卢卡钦三伊。yang kin chiayi na lati dayane daga chikin muhimman wararang samarta chiayi na chiar data bobi. Afar kun watan Agusta za bara aikin girbin chiayi a wurin. Albarkatun chiayi na wannan yanki na tabbatar da zaman karko a sha'anin kiwon dabbobi a wannan wuri. A yankin Bieshiwu na birnin Alatai kuma akwai manyan gonakin ciyayin ciyar da dabbobi a yankin ƙasa mai haɗe da rairayi. Manoman wurin suna amfani da fasahar ban ruwa mai tsimin ruwa wajen kafa babban sansanin gonakin ciyayin ciyar da dabbobi a yankin ƙasa mai haɗe da rairayi, inda aka yi rigakafin babbar iska da kwararowar hamada, tare da kyautata muhalli da kuma samar da ciyayin ciyar da dabbobi, lamarin da ya sa aka samu daidaito a tsakanin aikin raya tattalin arziki da kyautata muhalli.